Jama'a assalamu alaikum. Ni ne naku Muhammad Rabiu, mamallakin wannan channel ɗin mai suna Ɗan Crypto TV. A yau na zo ne da mun muku albishir ko kuma na sanar da ku cewa YouTube sun karɓi wannan channel ɗin mai suna Ɗan Crypto TV. YouTube sun karɓi wannan channel ɗin wanda mun san cewa addu'o'inku da fatan alkhairi gare mu su ne suka samu kai wannan nasarar. Muna godiya kwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel mai suna Ɗan Crypto TV domin mun shirya tsaf za mu ci gaba da kawo muku zafafan videos in Allah yadda. Za mu riƙa kawo muku videos akai-akai. Ku ci gaba da subscribing, kuna liking na videos ɗinmu domin yin liking ɗinku gare mu yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kwarai da gaske. Sannan ku ci gaba da shares na bidiyon mu kuna tura abokanku domin su ma su zo a yi wannan harkar tare da su. Muna godiya kwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Mun gode.